dai ban ga mai musu ba faraha. Allahu sarki raya ka dai cikin biyar mata. Muna yaba ki harshe da baki har da ganda faraha. Faraha zan yi wa tambari gari ya ɗauka. Faraha A shuka masara girbewar da sai da kaka. faraha Can matambi kira shi da sirriban masanka. faraha Salata aure aka yi uwa a samu kaka. faraha Khadija kenan mai nutsuwa ake kiranta faraha. Allahu sarki raya ka dai cikin biyar mata. Muna yaba ki harshe da baki har da ganda faraha. Maman Khadija safara'u na kiranta. Faraha Tsaya ki saurari zancen nan ki bar magauta. faraha Ba ga fara'a safara'u ba irinta. faraha Ki wata mata safara'u na kiranta. faraha Zancen diyar ki Khadija ban bari ba faraha. Allahu sarki raya ka dai cikin biyar mata. Muna yaba ki harshe da baki har da ganda faraha. Khadija ya ce mai nutsuwa da ba irinta. Faraha Koda a yara ta yi fice ba wai ziga ba. faraha Wani hanya shan yara bi ga babba. faraha Can Khadija mai saurare ba ya tsaya ba. faraha Har ya haramun mu bar zancen ta za mu cutu faraha. Allahu sarki raya ka dai cikin biyar mata. Muna yaba ki harshe da baki har da ganda faraha. Baban Khadija hudu da gaisuwa a baki. Faraha Kima ga soja ya yi zama cikin sakaki. faraha Mace ga safara baban fara aka ji aike. faraha Mace ga safara mai share ruwan idanku. faraha Babban siga abin jigilar safara har faraha. Allahu sarki raya ka dai cikin biyar mata. Muna yaba ki harshe da baki har da ganda faraha. Zance nake yi akan fara abin sani ba. Faraha Khadija mai kyawu na Ali da ba ta gaba. faraha Tana da kunya cikin zancenta in ka duba. faraha Ta samu tarbiyya a gurin uwa da baba. faraha Abin shakur zancen ki Khadija ban bari ba faraha. Allahu sarki raya ka dai cikin biyar mata. Muna yaba ki harshe da baki har da ganda faraha. Allahu sarki raya ka dai cikin biyar mata. Muna yaba ki harshe da baki har da ganda faraha. Kakanni na faraha da gaisuwa a baki. Faraha Gaida malam Sale da malam yana nan. faraha Malam Alin Musa kwan gaisuwar ka ban bari ba. faraha Habiba kakar faraha na zo in samu babba. faraha Mika sakon
ango da gaisuwar ki gata faraha